da budurwata sai da ji menene ya fito, to kai ne ka jawo kanka ai, ba sai ai maza daura aure ba, za ka yi ta waya kuma bayan gashi ka kamu ka matsu, kawai ka je a daura muku aure. Dama mu ba ma son dogon zance. Annabi alaihi salatu wassalam ce walam ara limutahabbaini mithla zawaj. Annabi alaihi salatu wassalam yace ban ga wani abu da ya dace ga masu ƙaunar juna ba irin su yi aure. Jan lokaci shekara 6 ana neman aure wallahi matsala ne. Baka tanadi kuɗi ba, baka tanadi ilimi ba, baka shirya ba, baka da gidan aro, baka da gidan haya, baka gina naka ba, baka da cikakkiyar sana'a, kuma ka fara yin budurwa. Ai budurwa ce ya kamata ta zamo a ƙarshe. Sai an yi shiri, an yi tanadi, an yi kintsi, an shirya, sai kuma ka ce ina ya mai hankali. Amma baka da komai ka fara zance, to irinsa ne za ka ga mutum ya shekara 6-7 yana wa yarinya hidima, sai late kwama ya zo a shirye. Allah duk sai ya buge ku ya wuce, sai buge ku ya wuce, dama baka shirya ba. Shi kuma zance, hikimar yin zance don a gane halin juna ne kafin a yi aure. Mafi yawan masu zuwa zance ba san hikimar ta sa ake zuwa zance ba. Ba ana zuwa zance ne don kai mata ƙarya ba, ba ana zuwa zance ne, ana zuwa zance ne don ma ka fahimci halinta, ka gane ta, ita ma tana son ta gane ka. In kai sallama sai ta ƙi fitowa kamar awa ɗaya don ta ga kai mai fushi ne. In ta zo sai ta ƙi kawo maka tabarma ta baka a tsaye don ta ga kai mai juriya ne. Sai ta ɗauko macijin roba sai ta jefa maka don ta ga kai jarumi ne. Sai ta roƙe ka kuɗi don ta ga kai mai kyauta ne. To irin waɗannan abubuwan duka saboda in an shiga ta san wa ta aura. Kai ma kana auna ta kana ga tana da ƙarya, tana da cin amana, tana yin kaza saboda ka san wacce za ka auro. Amma duk sai a tsallake waɗannan abubuwa, kawai duk sai a rurrufa a yi aure, daga baya sai ka ji mutum ya ce wallahi ni ban san haka take ba, ko ta ce wallahi ni malam wallahi ban san haka yake ba. To ya aka yi biki san haka yake ba, me amfanin zancen da ake? Ai dan ki san yadda yake ne, shi ma dan ya san yadda kike ne. To an tsaya ana ma juna ƙarya, an ki a binciki juna, a fahimci halaye da ɗabi'u, nan zaka gane tsaftar mace. Wata ran baka gaya mata sai kawai ka faɗo gidansu. In kaga ta fito nan take, to dama kullum mai tsafta ce. In kaga an yi awa ɗaya ba fito ba, to wanka ake yi da gyara jiki da makeup da sauransu. Shi yasa Abdullahi Jabir yake cewa in zan yi aure sai makale a inda ita ba ta gani na, ina ganin ta don in ga yadda take a hakikaninta, realitinta. Amma an kace za ka zo, to duk wani mummuna abu ba za a yadda ka gan shi ba. To wannan shine amfanin zance. To ka gan ba ai wannan ba, dole a ja dogon zance, ai ta ƙarya wani abu ya ta fita, saboda haka dole a samu matsala.